wa kana ginin da gari da kauta an da kauta za yi cina ka ya kuli ka ba da dubu lai na cire maka saboda kani yawa ko kai ba ko mai sai ka ce bala'i wallahi abu ka san nan yayi kundin bala'i yanzu ni fa inda rayuwar nan ta lalace Najeriya gaba daya gwara a jira mana motocin yaki si ta harbe mu kawai ban da mu a ciki amma ni zan tsaya za ka sai ko na tsaya to da ma ba hundi yake sawa fatin mutuwa ku jinna kabari ku be shabu din an mutu ku te kuka to shi gwari bai fata mutuwa saboda kabari an mutu sai a jinna kabarin amma ba jinna ba mutu ba ka jinna kama kana yin ma mutuwa waya cinna a rage wahala ne na raba ka wani wahala ina alhamdulillah to gashi ga 4,000 na 4,000 ko wannan ya SBI ka canza wani ka canza wani an to kaza muna wayo an zo da so wan kudi in bada doya ka je ka canza wani a zo da sabuwa wai kama ka dana san tsawon kudi ne to ka doka gwari banza ne hankali mu nan da jici mu da wayo gwari yayi wayo wai a cikin anguwan jansa na zo mame shi ya gane duniya ya zo karshe ana yi kakara waya kudi maza yi kakara duniya to wani yi kakara cice mu ba da doya gwari ba za mu hada kai mu da ku ba mu rika san kudin nan mu tsohon da sabon ba ruwan mu kawai da wata gwamnati ka sa da mutuwa ya zo bai kwasa mutum biyu sai daya gonde kai ka je gaban baka wuce ba san biyu ka baya wai shi ba har bai shawara ne bari na layin ku minna ma ko ne shugaban kasa bana ba wuce ai kafin ya hausa ya sani nan yaka a dan sa ya wuce sai dai kafin haka to shi ma gwamnan bankin bai shawara ne gwamnan benci ka san shi ka taba ganin hoton gwamnan benci lallai za mu koma sata abinci ma ba za ka siya an sa da kudin ka ba ko za ka yi mutun sata kar ka yi a wurin jato ka bari ka je can saboda dai kai barawi an kai shi ka ce jato ne shida to yanzu in na sai guda biyu haka ko uku kamar yanzu guda uku misali